Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu ƴan uwa da abokan arziki. So yau mun yi da wannan season namu mai albarka mai suna ƙwacen waya. Insha Allah muna nan muna ci gaba da ɗaukar wannan fim ɗin. Insha Allah nan ba da daɗewa ba, nan da jimawa kaɗan za ku fara jin labarin fim ya fara fita insha Allah. Ga jaruma a cikin fim ɗin ƙwacen waya mai kuɗi. Me zaki miki musu fatan alheri a ciki? Ina yi wa abokanan kasuwanci na, abokanan sana'ata, ina yi wa kowa fatan alheri. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a wannan abun da muke shi. Amin. Ubangiji Allah ya taimaka. Producer me zaka ce? To babu abin da zamu ce da Allah sai godiya. Duba da irin yadda muka fara wannan aiki gashi dai abu kamar wasa ya zama gaske. Saboda aiki ne muka ɗauko shi wanda babu shiri. Amma cikin ikon Allah da ke Allah muka dogara da shi a lissafin, gashi kuma Ubangiji ya saka mana shiri wanda yadda ka san an samu sama da shekara 2 ya samu yabo daga manyan masu harkar sana'a ta wannan tamu haka ta industry. Babu abin da zamu ce da Allah sai godiya.